ana iya hukuntar da shi kan laihincin amanar ƙasa kuma a mai hukuncin kisa. A bangaren kungiyoyin fararen hula masu bibiyar lamuran da ke faruwa a ƙasar ta Niger, lalle wannan batu na gurfanar da hambararren shugaban ƙasar da sojoji suka ambata lamari ne da yayi daidai idan har a gaban shari'a ta gaskiya ne za a kai wannan batu, kamar yadda Dambaji Son Allah dan kungiyar farar hula ya tsokaci a kai. Zuwa gaban kotu shine ma demokaradiyya, amma shi zamanto kotun ita ma da sunan kasa na za su shari'a kuma da sunan doka. Muna ganin mutane suna tabun hobaki akan shugaban kotu kamar bai kamata a kai shugaban kotu ba, to wani na ga zargin shi ko ba sojojin ba ko yan kasa suna constitution party civil in suna da hujjoji su kai shugaban kotu, kenan dama ce ma za a ba shugaban kasa wanda an ka hambare na shi wanke kanshi. In ya wanke kanshi kuma zai hituwa mutum sabo dan siyasa sabo wanda yan Niger za su mu'amala da shi. In bai wanke kanshi ba kuma dole na sandar doka ta buge shi. Sai dai da yake tsokaci kan wannan batu na gurfanar da hambararren shugaban kasar bisa zargi na cin amanar kasa. Sahanin Muhammadu, wani na hannun dama hambararren shugaban kasar Muhammad Bazum, ya ce lamarin hankali ma ba zai dauka ba. Yanzu saboda Allah wannan mutanen 'yan Niger ne suka rena da su ko kuma su rena da kowa ne a duniya. Ya kai da zaka zauwa ka tsare shugaban kasa zababbe wanda 'yan kasa suka zaba. Kai ba a ce maka ba haramtacce, kai ne zaka ce man wanda 'yan kasa suka zaba zaka ce ya ci amana kasa. Yanzu saboda Allah tsakanin su da su da mai girma shugaban kasa wane ne ci amana kasa? Abin jira gani dai shine yadda shiga tsakani da bangarori daban-daban ke yi kan halin da ake ciki a